Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Husaini Tech. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ka yi download ɗin bidiyo daga cikin Instagram. Da Allah idan ne farkon ziyartar ka cikin wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Husaini Tech, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye abin da za ka fara yi sai ka shiga cikin Play Store ka sauki application mai suna Downloader for Instagram. Gashi nan bari na shigo ganshi, kun ganshi mai suna Downloader for Instagram. To bari mu shiga cikin Instagram ɗinmu domin mu nemo wani bidiyo mu zo mu sauke shi ku ga yanda yake. Sai ka shiga cikin Instagram ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga Instagram ɗin kamar haka ya buɗe ma, bari mu nemo wani bidiyo wanda za mu sauke shi. Yau ga nan wani bidiyo a nan wajen. To bayan ka shiga cikin bidiyon kamar haka, a kan bidiyon ga nan waje mai alamar ɗisu-ɗisu guda uku a samansa sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sorry wannan ba bidiyo ba ne, bari mu nemo bidiyo. Ku ɗan yi haƙuri bari mu ɗan samu bidiyo. Ga wannan bidiyo ne. A cikin bidiyon, a kan bidiyon za ka ga alamar ɗisu-ɗisu guda uku nan sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi zai nuno ma haka. Ga wani waje da aka rubuta copy link sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi zai ɗan yi loading. Bayan ya yi loading sai ka fita daga cikin Instagram ɗinka. Ka gama copy shi sai ka fita daga cikin Instagram ɗinka. Sai ka shiga cikin application ɗinmu mai suna Video Downloader sai ka taɓa shi ka shiga cikinsa. Bayan ka shiga in ka sauke shi zai nuna ma alamar kamar haka mai alamar 2021 da kuma wannan rubutun. Bari mu katse wannan tallan. Bayan ka shiga cikinsa in dai ka yi copy link ɗin shi da kansa zai fara sauka. Kun ga yanzu haka ya sauka. To anan muka zo ƙarshen bidiyon namu. Da Allah idan wannan farkon zai ka cikin wannan YouTube channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bari mu nuna muku su a cikin galarinmu. Ka shiga cikin galarinka. Ku ɗan yi haƙuri yana sacin. Yanzu haka nan cikin galarinmu ne. Ga nan bidiyonmu da muka sauke yanzu. Kun gan shi? Kun ga bidiyon da muka sauke yanzu wanda muka ɗauko shi a cikin Instagram. Da Allah idan wannan farko zai daga cikin wannan YouTube channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.